the program officer and the co from the key foundation, from the state office, our local government level mentors, the members of staff of the school, our dear students, good afternoon to you all. I think you put in the presentation. Mohi Poshi ne in aka ce hi poshi ba ku ji abun ya zama kaman so strange ba maza masu kokarin tallafawa mata su cimma burace-burcen su a rayuwa maza masu kokarin tallafawa mata duk abin da yake hana su cimma abin da suke so a rayuwa ya zama an rage shi ko an cire shi abin da ake ce masa bariya ko abin da zai hana ka cimma burinka saboda wasu dalilai su a gona al'ada gona abubuwa ne da kuma da ita ce maka a takaice kenan iko shi duk da kan iko shi kuma mazan da suke kokarin leading din a piece of suma iko shi abun da ya kawo nan kamar da aka fafada a baya ba so na yawan kamar mai tashi ba shine ranar zaman lafiya a duniya wanda majalisar dinkin duniya kun san majalisar dinkin duniya wa zai gaya mini me yake nufi da majalisar dinkin duniya da turanci majalisar dinkin duniya in aka ce United Nations majalisar dinkin duniya kenan kasashen duniya sun hadu saboda a samu wani mazama wata mafaka wacce in abu ya tashi a duniya za a sanna a tattauna a ga menene mafita majalisar dinkin duniya kenan wanda tana da headquarter a ina a America haka ne yawa to wannan majalisar dinkin duniya tana da council din ta na security council da suka zanna suka ba da shawari ya kamata a samu rana daya a duniya wanda duk duniya za a hadu a dinga murna ana tattauna muhimmancin zaman lafiya saboda issue rashin zaman lafiya ba a iya wai a kasa bane ko a community ko a local government har a international level a duniya a gaba na duniya rashin zaman lafiya me ake nema to kullum a dinga tattaunawa a ga ya za a yi a dinga rarrasan zuciya a dinga fahimtar juna a dinga bawa juna uzuri saboda a samu zaman lafiya mai dorewa dukkan mun nan da Allah ya ga dama da ya yi mu kala daya addini daya kabila daya ko ba haka bane amma saboda hikimar Ubangiji sai ya yi mu daban akwai hikima a ciki to saboda haka in muka fahimci haka kuma sai mu mori wannan din magana lafiya kamar yadda muka zo makaranta a nan abinda aka ce za a tattauna a kansa a duniya aka ce duk duniya tattauna nan abin saboda bikin wannan shekara duk ranar 21 ga watan 9 na shekara aka ware wannan ranar duk duniya za a fara murna da kuma tattauna abin da ya shafi zaman lafiya to wannan ranar da muka zo mu abinda aka ce a tattauna kamar yadda sannan ya fara shi ne cultivating the culture of peace sannan babu inda ya kamata a yaba shine kamar yadda aka same ku a makaranta ake so ku zama peace ambassadors shine catch them young a same ku tun kuna makaranta kuna tattaunawa kuna karatu kuna kokarin gina rayuwanku ka sa muku wannan son da zimman son zaman lafiya a cikin zuciya to duk inda kuka fita za ku zama ambassadors na peace kamar yadda mama na ta faɗa duk abin da zaka yi a rayuwa yana buƙatar peace kar ku ga peace kamar ya nan ake kuma fitar da in kuka zama peace ambassador duk abin da zaka zama a rayuwa son zaman lafiya da koyan tabbatar da zaman lafiya a cikin ku dan aure ne dan makaranta ne in makaranta ne ka gama yi kana son aiki in ka je office akwai rikici da yawa da yake jira ku a office diversity management interest management in ka je office har ko kuna nan in kuka je office sai kun fara aiki za ku ga yanci wasu sun yi grouping wannan suna tare wannan suna tare to amma if you are already a brand peace ambassador in kuka je ku za ku taimaki kanku kuma za ku taimaki wannan wajen aikin naku a samu zaman lafiya saboda a cimma burin wannan ma'aikatar da take so ta yi aiki to kar ku dauki wannan aikin da wasa ba karami bane mu from Nipo shi muna yabawa management na wannan makaranta saboda kula da harkar peace club da ta yi an yi establishing peace club in around 2017 a project din ya winding up first place na project din ya winding up 2018 amma still
with this drama da aka dan mana short drama this short play living da aka yi ya nuna mana cewa yes peace club is an active existence in this school. We say a good thank you to the management and